Jama'a assalamu alaikum warahmatullah. Dangane da karatu ko in ce maganganu da ne yanzu akan wata cibiya ta yaƙi da ciwon kansa da jamhuriyar musulunci take son ta wallafa ko kuma ta gina musamman a ƙasashen musulmi. Wasu daga cikin mutanen Nijar sun yi min magana akan ya process ɗin yake. Jamhuriyar musulunci ƙasa ce wacce take considering al'ummar musulmai, kuma a kowace ƙasa akwai ofishin jakadancinta. Saboda haka mutanen Nijar za su iya su tafi Yamai su je ofishin jakadanci na wato Iran, su je su ga ambasada, su zauna da shi ko a individual ko kuma a ƙungiyance ko kuma a hukumance, kowanne za a iya yi. Idan suka je za su faɗi cewa ga irin abubuwan da ya kawo su, kuma sun san cewa lallai jamhuriyar musulunci tana da wannan tanadi na gina ita wannan bunker, ko in ce wato cancer center bunker ne. Akwai bunker ma a cikin ƙarƙashin ƙasa mai yawa wacce za a iya ajiye mutane, wacce za a iya bincike na manya-manyan viruses, wanda da yawa na tabbatar manufarta nan shine idan har ya zama an gina irin waɗannan gurare, to zai zama kuma daga waɗannan santoci ne za a rika fitar da wato bincike ingantacce wanda zai rika warware duk wani makirci na lafiya a ƙasashen yamma da suke ƙoƙarin ginawa. Saboda haka za a iya a yi taɓa alli da shi ambasada na Iran da yake ƙasar Nijar a birnin Yamai. Zai ba da cikakkun bayanai na wannan, kuma sai da an samu waɗannan bayanan, idan individuals ne ko kuma ƙungiyoyi ne, to za su ja hankalin gwamnatin ƙasar akan wannan al'amari. In kuma gwamnati ce akwai jami'anta suna jin mu, to za su iya zuwa a hukumance su zauna da ita wannan embassy din, za kuma ta fito musu da waɗannan abubuwan take, kuma su bayar da dama a zo a fara wannan aiki, domin tabbas yanzu ne lokacin yin wannan aiki. In har ya wuce yanzu, zai zama kamar an ɗan yi sakaci ko kuma an yi delay, ko a ce an yi latti, saboda ginin yana da girma kwarai da gaske. Kuma jamhuriyar musulunci za ta gina wannan cibiyoyi ne kyauta a yadda ta tsara a tsare-tsarenta, kuma ta yi wannan alkawari za ta yi wannan aiki kamar yadda muka gani a yadda take ta ƙoƙarin shirya shi a Najeriya, wanda musamman arewacin Najeriya jihohin kudu duk suna ta ƙoƙari su cika ƙa'idojin a zo a gina a wurinsu. Kuma tana ɗan jin kafa saboda tunaninta da kuma manufarta shine musulmi, kuma musamman musulmi ta fi mai da hankali da musamman akan musulmi, musulmanmu na arewacin Najeriya. Kuma abin takaici shine su gwamnonin namu har yanzu hankalinsu bai kawo kai ba, kuma saboda daidai tunani da ake da shi na tsoron 'yan mambari, wayannan ustazai malamai da suke ta lalata wannan ƙasa a yanzu, kuma suke ƙwarin goyon bayan Isra'ila a wannan yaƙe-yaƙe da ake fama da shi. Saboda haka duka dai maganganu ne muhimmai da ya kamata al'umma su fahimta, kuma nauyi ne da ke kan kowa, individual ma'ana mutane a daidaikunsu, da kuma ƙungiyoyi, da kuma su jami'an gwamnatin. Duka an aka bi waɗannan hanyoyin, Allah yadda za ku ji yadda bayanan na ƙasar Nijar yake, da kuma yadda za a fito da wannan kitse daga wuta. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu dacewa, ya taimaki wannan ƙasa yadda take ta ƙoƙari ta ga cewa al'ummar musulmi sun tsira. Su ana ta zubar da jinayensu, ana ta zubar da rayukansu, amma kullum ƙoƙari suke ta tare rayukanmu, kar mu mutu, kar a kashe mu, kar a wulaƙanta mu, kar a tona mana asiri, kar a wofantar da mu. Wannan shine abin da ke gabansu, kuma muna fata Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu akan wannan.